Samir, ka san yadda bishiya take ji yayin da aka raba ta da jijiyoyin jikinta? Ka san yadda uwa take ji yayin da aka raba ta da ɗanta? Ka san yadda zafin fitar rai yake? Ka ji tausayin Halima, Samir. Kai kaɗai ne za ka iya cire Halima daga cikin halin da ta fada. Dan Allah ka tausaya mu. Shi fa Alkur'ani mai girma bai san ka ba, amma ya san halayen. To bari faɗa miki yaran da kike ji. Daga yanzu duk wani ɗawainiya naki a gidan nan ke zaki wa kanki. Dakata mara. Ba da buƙatar na san ko su suke shirya wannan abin. To tsinanne mara albarka mayaudari, kai da wata tsinanniya ce a gaban mota. Ni in saki abu. Ki ibin umarni na ki sa wani wanda bai kai ya wulakanta ni ba yana wulakanta ni. Kai dakata. Ka talo fitilar sharri na rantse da Allah ta haifi kamata. To ka ji na gaya maka tsuntsun wannan ta zo kar ka ƙare bari ta shigo cikin gidan nan, wallahi in ka ƙara bari ta shigo min cikin gidan nan wallahi sai na ci maka mutunci. Ka ji na faɗa maka kenan. Bibi Asma'il bai faɗa miki kan cewa gurin cacen mu ɗaya da shi ba. Na ranta mishi kuɗi 5,000 akan zai yi caca, in ya ci zai bani kuɗi na, in kuma an cinye shi zai haɗa da wata tsaleliyar budurwa. Haka ku kai da baban nan. Laitani mu bayi da mutunci bai kyauta mun ba kuma. Duniyata. Ni da ɗana ba mu yi kalan tsoro ba, to amma tun da abin na ba mutunci to yanzu na ba shi ko a ki sake ɗan naki ya zo ya same ni kuma daga ranar da ya zo daga ranar ya bar ƙara kwanan duniya. Akwai wani yaro ne da nake so a kashe, amma ina son irinka ma'aikata guda 10. Iri na 10 ba su da daɗi, iri na 10 ganin su ba alkhairi, iri na 10 idan suka tinkari gari sai ya ƙare, iri na 10 sai dai yakin ƙasa. Da Allah kai hakuri. Duniyata.